Yawwa, kaga jakan nan miliyan 25 ne. Zan baka ka rabu da Asma'u. Kin wuce kadara. Ba rabo ba, dan fari ya koma. Na ranar S gaisuwa. Ki tara gamar soyayya gimbiya ta fara. Wa ka zaba ka tantance. Abuna kin cancanta ba. Me take baka? Ruwan madara. Wancan budurwan kan fa. San ki yaro ɗaya ne ta. Don ɗaya rage ka dawowa. Kwarai. Allah kyauta. Har da kimin tazara. Idan kuma na kai ta Yobe gurin Ahmad Jiji ke fa. Rashin ki gare ni jarabta ce kamar fatara. Da me kake gadara? Ƙaunar ki ce a bar gadara. Ka nemi kuɗin aurenta kuwa? Daki da tara. Amma me maganin soyayya? Soyayyar ita ce magani. Wai to kai shin so cuta ne? Dan so cuta ne. To kai me ya same ka? Cutar soyayya. Allah ya fidda ya rogo.